Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mai suna jami'in ɗan sanda, wanda marubuciya Maryam Umar Abdullahi ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al-Amin TV, tare da ni mai gabatar muku Mama Al-Amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin tashin hankali Bam da Amna suka miƙe tsaye ganin an fito da shi bayan yanzu ya shiga da kafafun shi. Suna ganin hakan suka san tabbas mai afkuwa ta afku da wuya in ba su rasa shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin tashin hankali ne da wanne za su je? Sun san tsananin son da Dad ke yi wa Zayyan komai zai iya faruwa da shi ma. Kuka suke sosai abin tausayi. Zuwa lokacin kowa ya san cewa Zayyan ya rasu. Wannan abu tashin hankalin mutane da dama ciki kuwa da waɗanda 'ya'yansu ke tarayya da Zayyan, waɗanda su ma suke neman yaran su ruwa a jallo. Gashi sauran yaran da aka kawo har yanzu likitoci na aiki a kansu ba su fito ba ma bare a san su waye. A wannan karin likitan ya yi iyakar ƙoƙarin shi na ganin Alhaji Saminu ya dawo hayyacin shi, amma abin ya ci tura. Jinin shi ya yi bala'in hawa wanda shi kanshi likitan ya tsorata. Kuma yana fatan Alhajin ya tashi da kafafunsa kar a je ya haɗu da matsalar sashi. Da ƙyar da su goshi aka samu numfashin shi ya dawo. Inda suka sanya mishi abin jan numfashi sannan suka ɗaura mishi ƙarin ruwa da allurai. Yadda zai samu bacci ko Allah zai sa ya farka cikin hankalin shi. Da sauri suka nufi likitan suna tambayar shi yaya yaran da aka kawo ne. Kallon su yayi da kyau kafin ya ce ina iyayen yaran ne. Kallon kallo aka kama yi tsakanin iyayen yaran don ba su san da waye a ciki ba. Fahimtar hakan ya sa likitan ya ba su umarnin shiga ɗaiɗai don dubawa, ai kuwa sai ga iyayen nasa sun nufi likitan hankalinsa a matuƙar tashi, wanda dukkaninsu abokan harƙalla Alhaji Saminu ne. Dan likitan ya fara musu bayani kamar haka, yaranku gaskiya su ma sun sha wahala da alama dai duk tare aka haɗa su aka ringa azabtar da su, sai dai su da ransu ba su mutu ba, sai dai su ma an nakasta rayuwarsu ne ta hanyar yi musu dandatsa ta yadda ba za su taɓa iya amfani da mace ba har abada. Dukkaninsu sun firgita da jin kalaman likitan, tsabar ruɗewa ya sa ba wanda ya iya magana a cikinsu. Sai tunanin wane ne wannan, me muka yi mashi, me muke tare mishi, me yaranmu suka aikata mishi da zai yanke musu hukunci mafi tsauri irin wannan. Nan dai su ma suka rikice ma likitan da ƙyar ya samu suka bar ofis ɗin gaba ɗaya sun ruɗe da jin wannan bala'in da ya same su rana tsaka. A wannan rana dai 'yan asibitin sun ga tashin hankali sosai kasancewar yaran duk 'ya'yan manya ne yasa nan da nan labari ya cika gari ko ta ina. Bayan awa biyu Alhaji Saminu ya kuma farkawa daga nauyin baccin da ya ɗauke shi sanadiyar allurar da aka mishi. Tun da ya tashi bai ciwo kowa ƙara ba da ƙyar ya miƙe tsaye tare da fuske robar ƙarar ruwan. Ya nufa hanyar fita. Nan ma'aikatan suka biyo bayan shi suna kiran sa amma ba wanda ya kula. Yana fitowa mutanen shi da ke ciki a asibitin suka mimike suna nufo shi da right office ɗin babban likitan ya nufa da ƙyar ya buɗe baki ya magana cewa a bashi gawar ɗan shi. Jiki na rawa likitan ya bashi takardar da zai sa hannu don karɓar gawar. Bayan ya sa ne ya juya ya bar office ɗin. A takaice dai nan aka ba su gawar Malam Zayyan suka nufi gida don sada shi da gidan shi na gaskiya. Lokacin da suka isa sun iske gidan damƙam da mutane, 'yan uwa da abokan arziki. Kafin magariba an gama yi wa Zayyan sutura an sallace shi. Daga nan aka nufi sada shi da gidan shi na gaskiya. Duniya kenan. Yau ina jiji da kan, yau ina taƙamar, yau ina dukiyar gashi kwance sai yadda aka yi da shi daga shi sai aikin shi. Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. Sai bayan isha'i aka dawo daga kai shi inda aka zauna aka ci gaba da karɓar gaisuwa. Mom ta ci kuka har ta gode Allah sosai take cikin firgicin abin da ya samu ɗan nata. Waye wannan? Waye shi? Me yasa ya aikata mishi hakan? Kenan hakan yana nuni da akwai abin da ɗan nata ya aika kenan har aka yanke mishi wannan ɗanyen hukuncin? Haka ba tausayi bare imani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka take sosai tana sabgawa ɗan nata addu'ar neman gafarar Ubangiji, ta san ɗan nata mai laifi ne sosai a wajen Ubangijinsa. Don ko sallah Zayyan baya yi sai ya ga dama. Daidai da azumi in taiwa Zayyan daɗi, ajiyewa yake ya ce ya gaji. Kuma a hakan uban yake goya mishi baya. Yanzu shi kenan ya kai mata ɗa ya baro, shi kenan ya lalata mishi duniyar shi da lahirar shi akan wani so nashi na banza marar amfani. Tana fatan Allah ya yafe mishi kurakuran shi, Allah ya dube shi ya ji ƙanshi.
Alhaji Saminu kuwa ya keɓe kanshi a ɗakin shi baya. Duk wanda ya mishi gaisuwa sai dai ya ɗaga mishi hannu ko kai kawai. Gaba ɗaya zuciyar shi a soye take, idanun nan nashi kamar an hasa masa wuta. A ciki sun yi jawur, har wani hayaki suke mishi tsabar tashin hankalin da yake ciki. Musamman in ya tuno irin yadda ya ga gawar ɗan nashi sai ya ji kamar yaɗi zuciya ya mutu. Tabbas kowane ne wannan sai ya gwammace mutuwar shi a rayuwar shi. Tabbas rashin sanin ko shi waye ne yasa aka aikata mishi irin wannan ɗanyen hukuncin, wanda ba zai taɓa yafewa ba sai ya ɗauki fansa. Fansa mafi ciwo, wannan alƙawari ne. Yana magana ne a zuciyar shi inda yake jinƙe hannun shi da ƙarfi. Jijiyoyin kanshi na ƙara tashi, idanun shi na ƙara rinewa. Hankali kwance Hisham ya koma gida, ba ko ɗarko na damar abin da ya aikata sai ma wani farin ciki da yake ji. Shi sam ya mamanta da sauran yaran da ya kwashe daga gidan ya ɓoye. Sai dai zai tashi aiki ne tuna da sunan ya ba da umarnin a ɗauke su daga matan har mazan a mayar da su har ƙofar gidajensu da masu mazan. Dama su matan zane su kawai da kyau ta yadda gobe ko kuɗi aka haɗa su ba za su kuma bin maza irin haka ba. Da Salama ya shiga sashin mamma a falo ta da ta kamar koyaushe in yayi dare. Sam ba ta iya kwantawa. Ba ta ga dawowar shi ba. Gani yadda take gyangyaɗi bacci ne ya ji wani irin tausayinta da ƙaunarta mai girma na gauraye kowane lungu da saƙo na jikin shi. A ran shi yake cewa tabbas ba ɗan da zai iya biyan iyaye haƙƙinsu. Maganar ce ta dawo da shi daga ɗan guntun tunanin da ya tafi. Nan ya karasa inda take rungume ta yace I love you mamma, ina son ki sosai. Fatan kin wuni lafiya. Ita ma cikin so da ƙaunar shi take shafa kanshi ta ce, yau kuma shagwabar ce ta motsa shalele. Bayan yanzu ka girma, ka kusa zama baba. Murmushi ne ya kubuce mishi don ko yana cikin ɓacin rai. In dai za a yi maganar cikin nan, yanzu ne zai ji gaba ɗaya ɓacin ran shi ya kau. Allah ya gani yana matuƙar son cikin nan, yana fatan Allah ya sauke ta lafiya ya bashi masu albarka. Sun ɗan taɓa fira kafin ya mata sallama ya tafi. Dan dama yana Allah kar ta mishi maganar abin da ya faru yau don kaf garin da kewayen shi sun samu labarin abin da ya faru da 'ya'yan manyan garin da ake ji da su. Tsaye take kusa da firij ta ɗauko goron faro ta balle. Ta ɓalle murfin tana sha, a hankali ya ƙaraso kusa da ita ya rungume ta a jikin shi. Cikin kunnen ta yake furta mata I miss you pretty. Na yi kewarki sosai a wurin yau. Limshe manyan idanun da ta cikin jin daɗi ta jiyo ta ƙara shigewa cikin jikin shi tana shaƙar ƙamshin jikin shi. Cikin shagwaɓa da wani irin salon kissa ta yi ƙasa da murya ta ce ai dai na fi ka yin kewar ka Habibi. Tunda ka tafi ba ko kira na ba kai ba. Ga ƙafafuna yau baka matsa min ba. Anya kai ma ba za ka ɗauki hutu ba har na haihu? Don gaskiya ba na son ka na yin nesa da ni. Ta ƙara shi magana tana turo baki kamar za ta yi kuka. Wani tsadaddan murmushi ne ya suɓuce mishi. Cikin dariya ya ce, kai, rigimar yawa ne da ita yarinyar nan. Na ɗauki hutu fa kika ce, to menene don ka ɗauki hutu? A'a, babu komai Gimbiya, ai girman ki ne yanzu dai na gano fushi ake da ni. Mu je na yi lallashi daga nan sai na gaisa da bebi na. Kin ga kwana biyu ba mu gaisa ba ko? Gida ɗaya ta ɗage mishi cike da salo ta ce, a'a na ƙi wayan. Hisham da ya ga za ta ja mishi aji kawai sungumar ta yi daga ita har cikin nata. Ya nufi bedroom da ita suna ƙyalƙyala dariya. Cikin farin ciki suka kasance a wannan rana, don yana gida har sai bayan sallar la'asar sannan ya shirin fita. Tafa suke hannayensu sarƙe da na juna suna takawa a hankali saboda nauyin da cikin ya mata da kuma kumburin ƙafafun wanda in tana tafiya take jin kamar ba a jikinta suke ba. A haka har suka ƙarasa falon mamma. Nan suka iske ta saman sallaya, gama sallar ta kenan. Sai da ya taimaka mata ta zauna da kyau sannan ya gaisar da mamma tare da yi mata sallama a kan zai fita. Nan ta yi mashi addara a dawo lafiya. Juyawa ya kalli Laura ta ce to madam, yau kuma me kike so na taho miki da shi? Sai da ta yi walda idanun da cikin nashi kafin ta ce ka siyo min yalo shi kaɗai nake so amma ka siyo min mai yawa please. Sai da ya kashe mata ido ɗaya kafin ya ce baki da matsala madam. Daga haka ya yi musu sai ya dawo, ya juya ya nufi waje. Ofis ya wuce tun daga waje ake sara mishi da kawo gaisuwa har ya isa katafaren ofis ɗin shi.
Zaman shi kenan wani sajan Haruna ya shigo wanda a kullum shi yake siyo mishi sababbin jaridu yana kawo mishi. Tsara mishi ya tare da gaisar da shi sannan ya je ya ɗora mishi jaridun a saman tebul ɗin shi. Kafin ya sake tsara mishi sannan ya bar ofis ɗin. Sai da ya gama shan kofi ɗin da aka kawo mishi kafin ya ɗauki jaridun ɗaya bayan ɗaya yana dubawa. Wani tsadaddan murmushi ya saki lokacin da idon shi suka sauka a kan ƙaton hoton Zayyan da abokan shi su biyu, inda a ƙasa aka rubuta labarin dalla-dalla na abin da ya faru da su da rashin sanin takamaiman abin da suka aikata har aka yanke musu irin wannan hukuncin. Sai kuma bayanin yadda ake neman waɗanda suka aikata musu hakan da hukuma ke yi. Tun da ya fara karatun yake sakin murmushi, yana gamawa ya tashi. Yana riƙe da jarida ya fito daga ofis ɗin nashi ya nufi motar shi. Nan ya tashe ta a guje ya bar station ɗin. Tafiyar 15 minutes ce ta kashe inda za shi bayan ya fito daga motar ne ya tsaya yana ƙarewa gidan kallo. Kafin a hankali ya fara takawa ya isa ƙofar gidan yana shirin kwaɗa sallama ne sai ga baban Safiya ya fito. Aiko yana ganin Hisham ne ya faɗa da fara'ar shi ya ce a'a dan albarka kai ne tafi da yamman nan. Har ƙasa Hisham ya duka yana gaisa da baban Safiya, amsawa yake cike da sha'awa da ƙaunar yaron. Nan yi wa Hisham jagora suka shiga cikin gidan. Assalamu alaikum Hadiza, fito yau mun yi baƙo ɗan albarka ne ya zo. Kasancewar mahaifiyar Safiya ta san wa yake ce ma ɗan albarka, ya sa da sauri ta ɗauki hijab ɗinta ta sa ta fito. Tana faɗin lale sani da zuwa ɗan nan, yanzu kake tafe? Ta yi magana lokacin da take shimfiɗa musu tabarma a ƙarƙashin inuwar ƙaton icen mangwaron da ke gidan sannan ta je ta ɗebo mishi ruwan tulu masu sanyi sosai. Ta kawo mishi sannan ta zauna. Nan Hisham ya ɗan dogara da kanshi yana gaishe ta cike da mutuntawa. Mama, ina ƙanwatawa ko ba ta nan ne cewar Hisham lokacin da yake ƙare matsakar gidan kallo ko zai hango Safiya amma bai ganta ba. Cikin jimami ta ce, ɗan nan, kai ma ka san ba za ka ganta a nan ba tunda har yanzu ta kasa kwantar da hankalinta. Ta yi rayuwarta kamar kowa. Ni wallahi har na gaji da lamarin yarinyar nan. An yi lallashin, an yi banbakin amma kullum kamar ƙara tunzura ta ake. Sam ta ƙi sake ranta ta yi rayuwarta kamar kowa. Tana neman kashe rayuwarta a banza bayan waɗanda suka aikata mata abin suna nan suna rayuwarsu. Yadda suke so ba abin da aka yi sa a yi musu. A maimakon ta bar wa Allah ta fidda abin a ranta tun da dama wata shari'ar sai a lahira. A nan dai kam ba abin da muka isa mu yi ita kuma ta kasa gane hakan. Marmashi Hisham ya ce turo min ita mama, insha Allah daga yau daga yanzu duk wata damuwar ta za ta yayi. Dama wannan zuwanta ne kuma na zo mata da abin da zai dawo mata da farin cikinta insha Allah. To Allah ya sa ɗan nan bari na kira ta. Baban Safiya dai na zaune yana sauraron su bai ce komai ba yana jiran ya ga abin da zai sa Safiya wani farin ciki a irin halin da take ciki. Sai dai bai ce komai ba ya zuba musu ido ya ga yadda za ta kaya. Tun zuwan shi tana ji kuma duk maganganunsa a kan kunnenta. Zaune take cikin ɗakin tana sanye da doguwar riga ta atamfa. Sai ƙatoton hijabinta wanda yake ja mata har ƙasa. Ta rame sosai kamar ba ita ba fuskar ta yi wani fayo inda manyan idanun da suka shige can ciki sun ɗan tasa kaɗan. Alamar kumburi saboda yawan kukan da take yi sai uban fari da ta ƙara. Kallanta inda ta cikin jin haushin yadda take wahalar da rayuwarta ta ce ai sai ki zo ana neman ki. Duk da dai na san kin ji da kunnenki. In kin je ki ci gaba da yi mishi wannan kukan da kika saba tunda ke dai kan ba kya jin lallashi. A hankali jiki a sanye ta miƙe cikin sanyin muryarta ta ce ki haƙuri inna. Daga haka ta bar ɗakin ta nufi inda babanta da Hisham suke zaune. Har ƙasa ta duka ta gaisar da shi cikin sanyinta wanda dama can ita mai sanyi ce. Marmashi ya saka mata kafin ya ce ƙanwata kina lafiya ko? Kanta ta ɗaga mishi alamar amsawa. Marmishin ya ƙara yi kafin ya ce to albishirinki. Yanayin yadda ya magana ne yasa bata san da wani ƙaramin marmishi ya kubuce mata ba a hankali ta ce goro. Jaridar ya fito daga ita da aljihun shi ya miƙa mata ya ce karɓi wannan ki karanta. Allah ya fidda maki haƙƙinki akan wanda ya zalunce ki gashi nan shi ma ya girba abin da ya shuka. Da sauri ta karɓi jaridar hannunta yana rawa haka ma idanta da ke take ganin rubutun da kyau. Fuskokinsu da ba za ta taɓa mantawa ba ta fara bi da kallo idanta na cikowa da hawaye kafin ta fara bin rubutun tana karantawa. Ai kamun ma ta ƙarasa tuna hawayen idanta sun ƙara gudu lokaci ɗaya ta fara kuka dariya kamar wata zautatta tana gama karantawa. Juyar da kanta kawai ta dubi gabas ta zube tana sujudin shukur.
Ta jima a sujudar banda kirari ga mahaliccinta ba abin da take yi tare da hamdala. Kafin kuma daga baya wani irin kuka ya kwace mata da ƙarfi. Ganin hakan ya sa Baba karasawa inda take ya ɗago ta yana faɗin subhanallah Safiya me yake faruwa ne? Me a cikin jaridar ne? Da sauri ta karasa shigewa jikin babanta kamar wata taɓaɓɓa tana dariya tana kuka ta fara sambatu tana cewa ka gani ko baba cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya saka min Allah ya fitar min da haƙina wanda a kullum nake wuni da kwana ina addu'ar Allah ya saka min ka san wani ikon Allah baba irin hukuncin da nake ji da ina da dama zan aikata musu kenan sai gashi daga sama wani ɗan aljanna ya aikata hakan a gare su. Baba na ji daɗi ko yanzu alhamdulillah Allah ya saka min. Na ji daɗi baba na ji daɗi sosai. Ganin ya kasa gane inda ta dosa ne yasa ya karɓi jaridar yana dubawa kasancewar baban ya yi karatun shi har matsayin digiri kawai dai yanayin ƙasar ne yasa ya kasa samun aiki. Tun lokacin ƙuruciya har ya haƙura. Tun masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.